dan arziki jinin arziki. Girma da kwarjini na ne. Hannun ka buɗe kyauta gare ka gwarzon mu mai farar zuciya. Ka ba mu ɗazuka ƙara. Ruwan ga ɗan gwada magani ko suna shiga inna lillahi. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ko harwa. Tashi kai. Banne nan ne ko ruwan ga ɗan gwada. Tashi shi. Kai. Banne nan ne ko ruwan ga ɗan gwada kai. Kai. To na miƙe mi zaka bani. Magana arziki nin nawa ce karɓeta. To ni ta sheri kai jina ma. Kana ganin ana magana tun mutum ya tashi tun da sahibi ci abinci ba har yanzu ka zo kana cewa in miƙe. Kai da Allah ta haɗa ga sassa duk mu ne da Allah ko ni nan ne sun to afa. Ni ruwan gama sai na ƙara. Sari kuma kana ƙara. Gaskiya ba musala komi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dole ku yi rigima. Dole ku yi rigima. Shin ba ku da labarin Sardaunan Moriki? Wallahi ba mu da Mu dai labari. ni dai ban da labarin mu. To Sardaunan Moriki duk zon ɗin ga in mata mahaukaci ba kawatai. Sardaunan Moriki bai gurin ya ga matashi irinka kuna zanne ba ku kasuwanci. Ƙaura birnin magaji zurmi shinkafi ya ibi matasa kala-kala wasu ya biya musu makaranta wasu ya ɗauke su an koya musu sana'o'in hannu. Akwai sansame ɗan ƙidan ƙodago an koya mai sana'ar ɗinkin hula duk wanda zai hula garin ga duk wanda zai hula garin ga sai ya je hannu ne. Inna lillahi. Shi kuma ɗan ƙwadangwame to duk garin gabi na magaji babu wanda ya kai iya tilate. Tun da na fahimta cewa rashin aiki ne ka kawo muku wannan matsala daga yau insha Allahu damin ku ya tsinke gindin kaba kuma daga yau ba ku sake cin tuwo ba miya tun da muna da Sardaunan Moriki insha Allahu komi ya ƙare ya kai ƙarshe don haka yanzu kowa daga cikin ku gobe tun da sahe ku zo ku same ni an shi wagga ka je ka karya kai ma an shi wagga je ka karya gobe tun da sahi ku zo ku same ni insha Allah zan kai ku wajen Sardaunan Moriki kuna ji na ko Muna jin ka. Allah ya mana Dan arziki jinin